kin batse wa ya taɓa min ke baby kuma wane ne ƙarya ne ya ga kukanmu masu adawa na ai dole ku ganni ku kyale ni da hobiya Ni dai bana so yan mata su kulan baby kuma wace ce ƙarya ne ta ga na faɗi masu adawa ta ai dole su ganni su kyale ni da hobi wala tambe tambale kaza ta nuna a zubo mini yan naira 10 ita ce canji na inda kika mun rawa baby ni ba kya so na Ali ya ga Ali a soyayya kuma mun tattauna iya ina ta bayani ai na ji dan Allah ki bani ni na ji surar ki ta jani har na fada a tsauni oho dai kin cika kin ba tsaye mai sona dan yaro ya ga kalar kyamara ya fi yaro rude a cikin ƙauyen nan an sanni suna na kande shi tuwo in za a yi mai tuki sai an sa rude bai aji ta fita ta babu ko za a karaɗe ya kake kallo na aikin yi so ne ko ƙauna lallai zan baka amana ni sauri ka zama baby na tun farko in aka taɓa ka dole ne na yi barna baby ni bebin baby na ni ina son ki ni ma ai kana kalbi na za na ɗauke ki kai ka san dukan sirri na ma ya dame ki san ka ne yake damuna sha kurmin ki so ka bani labari na za na aure ki ni ka zamo cikon buri na duniyan nan baby dole ki toshe kunnen ki domin dan adam sai dai Allah akwai wanda bai kaunar ki komai yanda ke ka tare da su wani sai ya cuce ki cikin kawaye na tabbata hada dangi na ki burin su ki faɗo harkar ki ɗauki zance na aidar farin ciki zaki sharshar idan na fahimta da ni da ke so suke mu fara dare lallai na gane ka ɗaura ni akan hanya